tausayi kuri'ar mu ce kuma taka ce Najeriya Ahmadu Lawal za mu ba ku. Salamu alaikum al'ummar Najeriya. Ina al'umma maza da mata al'ummar Najeriya da delegate da dukkanin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC. Delegate. Alhakin ya koma kan. Ku hanzarta ku taho ku yo dunkulu gaba ɗayan ku mazan ku da mata domin siyan nagari ne da kuɗi. Gaskiya ne, me kaman zuwa akan aika. Kaga ta kowa ta taiwaye din jan zakara da tsamman hanji bakin cikin mai biga. Ni Kabir matashi daidai da zamani. Don haka muna buƙatar shugaba matashi daidai da zamani. Ya san darajar talakawa kuma yana siyasa daidai da zamani. Najeriya tana buƙatar hasken da zai farfaɗo da Inganta harkar lafiya, mai inganta harkar ilimi, da dawo da darajar naira. inganta harkar noma, gaba da kulawa a ɓangaren tsaro. Don haka, waye ya kamata ya zama shugaban ƙasar Najeriya? Shine mai girma sanar president. Domin fito shekarar 2023 ku zaɓa. Distinguished Senate President Ahmad Lawal. Ahmed Lawal. Ahmad Lawan. Ahmed Lawal. Ahmad Lawal. Ahmed Lawal ya tanadar wa 'yan Najeriya ingantacciyar rayuwa da kuma ɗorawa a ninkin ba ninkin abin da mai girma Baba Buhari. Ahmadu Lawal